A daren jiya, lallai abubuwan mamaki sun faru a duniyar ƙwallon ƙafa. Yau, Endrick ya cika burinsa na karya tarihin Messi. Xabi Alonso, Real Madrid ta sallame shi. Kocin Xabi Alonso ya yi nasarar cin wasanni 22 yayin da ya yi draw guda 4 lokacin da ya yi losing guda 5 duk da na jiya. Xabi Alonso za a maye gurbinsa da Raul Arbeloa kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Labari kuwa akan matashin ɗan bal Endrick da ya ce zai karya tarihin Messi. A gasar France Ligue 1, Endrick ya buga minti 72 yayin da ya zira ƙwallo guda. Lionel Messi komawarsa PSG ya buga minti 180 yayin da ya samu ƙwallo guda. Kaga kuwa ya karya tarihin Messi da saurin zira ƙwallaye. Muna taya Endrick murna da wannan nasara.